za mu yi basaja ne mu yi amfani da iyakar India. Mu shigar da mutanenmu su saje a cikin mutanensu. Ta wannan salon ne kawai za mu haɗa ƙasar India yaƙi da ragowar ƙasashen duniya. Yaya na minista ne idan ya sani da akwai gagarumin matsala. Tuwai na riga na bada maza. Dole sai dai mu amfani da salansu ta hanyar tura musu da jakada. Wanda zai shiga cikinsu ya saje da mutanensu ya dinga musu ɗauki ɗaiɗai. Wannan ba namu ba ne. Duk abin da ya faru yarinyar nan ta gani don haka saro mun makogaranta. Ni din jakadan ƙasar Indiya ne, kuma na zo na ƙarar da ku ne. Ka kwantar da hankalinka, ya riga ya gama heƙe kowa. Jakada! Sabon kamta na musamman da za mu sako muku shi a ranar Lahadi mai zuwa da kamfanin ku mai farin jini, Sultan Masu Burbuda!